ka taba gani na shiga al'amarin wani hadisi ne ingantacce min husnul islami lil mar'i yana daga kyan musuluncin mutum tarkuhu ma la yahni ya bar abin da babu ruwansa ai kai baka bi wannan tsarin hadisin ba baka bi shi ba inda ko ka bi shi da baka aikata abubuwan da kake aikatawa ba to abu da nake aikatawa kai ka koya min karatu kai ka koya min karatu to karatun da kai ai bai amfani ka da komai ba bismillah na taba zuwa ka na tsuguna ka biya min barantana ka gaya min wani inji kai ina ruwanka da al'amari na ba za mu fasa gaya ma gaskiya ba mu wakilan Allah ne kuma dole sai mun gaya maka da abin da zaka kuma kai to ni wakilin babanka ne shine nace ku wakilan Allah ne ni ka gaya mun in wakilin babanka ne kar dai ka zage ni na zage ka me zaka yi ni sanin mutunci ne duk wanda imin kankara sai neman na itace karkarin ta kace zaka yi tsayuwar dare a kaina kana ji da takara ina ji da tilawa wallahi kuma ka sani ka ga kana ji da satu ina ji da hadda na ga maka zaka sani ni ka ga wannan magana in sani wallahi ka sani ka ga gaba ba zaka kuma ga wannan in sani nace in ka raga mun baka kaunar Allah ni ma din tsayuwar daren na iya ta mu da muka iya dawo ta ma an muka tashi dawo aya mu dawo farkon ta mu dawo karshen ta sai na dawo tsakiyar amma sai in dawo tsakiyar watini ha sannan in je in tafi tsakiyar wa qalallahu sai in tafi can karshen subhanallazi inda tsuwajan awalam yara da na tashi kawai sai in jira sumuni na akan yasin ha na Kutai. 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 Kutai.